So kana danna wannan shine nambobin da zaka yi checking balance din wannan datar, za ku ga gashi na an nuna cewa mPOS data balance ga yanayin yawan ta nan. Hello friends, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan bidiyon a channel din Arewa Tech. So a wannan bidiyon zan nuna mana hanyar da mutum zai siya data kimanin 1.2 gig akan farashin naira 150 a layin shi na MTN, wadda za ta mai kwana 30 bata expire ba. So don haka ba tare da bata lokaci ba, kawai ka biyo ni mu je a fara bidiyon. Amma kafin mu ce kai tsaye ga bidiyon, kar ka manta idan baka mana subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Haka ne a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Da farko ita wannan datar da zaka siya a haka ka sani cewa iyakar layin MTN ne kadai zaka iya siyan wannan datar da shi. Sannan kuma idan kana a layin MTN din ma sai idan kana a tsarin MTN mPOS sannan ne za su baka damar da zaka siya wannan datar. Misali idan kai checking balance zai nuna maka tsarin da kake a nan ƙasa. So idan ka ga MTN mPOS ba POS ba mPOS, so lafiya lau zaka iya ka siya. Idan kuma baka gan shi ba, so sai ka mai da layin ka ya koma tsarin MTN mPOS. Idan kana son ka mai da layin ka zuwa tsarin MTN mPOS, zaka danna *344# kamar haka, ko kuma *344*1#. So idan ka tura za a nuna maka cewa za ka yi migrating zuwa tsarin MTN mPOS. So bayan ka mai da layin ka zuwa wannan tsarin, a lokacin da ka so ka siya wannan datar, kawai za ka sa *344* sai kuma ka sa su 2 ka sa hash kamar haka, sai ka tura a cikin layin ka na MTN din wanda yake tsarin MTN mPOS. Za ka ga an ce maka data bundle, sai ka danna shi kamar haka domin ka je ka siya. So za a nuna maka cewa za ka siya data ta mPOS web. So za ka ga ta nan da 350 MB sati ɗaya kenan, da kuma 1.2 gig ita kuma wata ɗaya kenan. So 1.2 gig ɗin nan idan ka danna ta kamar haka, kaga za ka yi reply da 2 kenan. Za a nuna maka cewa naira 150 ne kuɗin da zaka siya. Kawai sai ka danna alaman 1 ka tura domin ka yi proceed kamar haka. Za a ce ka zaɓa auto renew ne ko kuma one off. So misali mu ɗauka cewa one off ne kawai ba auto renew ba, kaga sai ka zaɓi 2 kamar haka. Daga nan idan akwai naira 150 a layin ka, zai nuno maka cewa activation yayi successfully. Za ga an nuno maka cewa yanzu za a turo maka sako na wannan activation ɗin da kai. Sannan ga ranar da datan ka za ta yi expire nan, kwana 30 za ta yi kafin ta yi expire. So a duk lokacin da ka so siya a haka za ka siya wannan datar. Idan kuma ka so ka yi checking balance, kawai za ka danna *344*2*2#. So kana danna wannan shine nambobin da za ka yi checking balance din wannan datar. Za ku ga gashi na an nuna cewa mPOS data balance ga yanayin yawan ta nan. So wannan datar za ka iya ka shiga ko ina da ita, musamman ma idan kai connecting VPN ta cikin wayarka. So za ka ji daɗin amfani da ita sosai. Na san da cewa duk wanda yake tare da mu a wannan channel din ya riga ya san amfanin VPN da kuma yadda ake amfani da shi. Okay, so mun gode sosai. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.